Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa da abokan arziki, barkanmu da sake saduwa a shirinmu na ƙalubalen juma'a. Yau shine 4 ga watan Rajab 1441 hijiriya, wanda ya daidai da 28 ga watan Fabrairu 2020 miladiya in ya tabbata. Yau takaitaccen tunatarwarmu ko nasiharmu daga hudubar masallacin tarihi na garin Moscow shine akan zaman banza, abinda Hausawa suke cewa zaman kashe wando, wanda za ka samu mutane musamman maza matasa suna nan kan titi ba abin da suke yi, suna zaune tun daga safe har dare ko daga safe har yamma kafin su tafi kallon kwallo ko kuma buga kwallon kafa, amma dai za ka same su akan titi ba abin da suke yi. Sun karya a gidansu, sun ci dumame, sun fito sun zauna akan titi, akan benci, akan taburma, a majalisa ana ta surutu, ba sa aikin komai. Ga nan da lalaci, sai musu, sai fada, sai ƙarya, sai shaidar zir, sai cin naman mutane, sai gulma, sai kitififi da menene da diken da take yi. Wannan al'amari, wannan hali, wannan ɗabi'a, shin musulunci ne? Shin sunna ne? Shin musulunci ya yarda da wannan? Wannan shine tambayoyin da za ku yi a kanku, musamman maza, matasa, samari waɗanda suka fi kowa shiga ko kuma faɗawa cikin wannan ajin. Tabbas musulunci baya goyon bayan irin wannan. Musulunci baya goyon bayan ɗabi'u irin wannan. Musulunci baya koyarwa, baya ɗaga ƙafa akan musamman maza su kasance babu abin da suke. Ba wai ina cewa mata za su yin haka ba, amma maza da aka sani da mutane masu ƙarfi, mutane masu ƙarfin jiki, masu himma, masu ƙwazo, masu dagewa akan abu, amma sai ka samu yanzu su ne za su ci abinci a gida, su cinye abincin ƙannansu ma na karyawa, su fito waje ba su da komai, ba su da ko sisi aljihunsu, sai dai abin da wani in ya zo wucewa ya ɗan tsan musu. Ba abin da suke sai surutu, sai gulma, sai shaida zir, sai cin amana, sai cin nama, sai duk abubuwan da ka sani harce da ido yana yi na zunubi, sai ka ga suna yi. Suna nan a zaune, duk wanda ya wuce za su yi magana a kan shi, za su yi sharhi a kansa, sai dai in su ne. Shi yasa a cikinsu za ka samu duk wanda ya tashi zai na kashe da cewa karfa a ci nama na, ba saboda ya san cewa abin da yake nan kafin ya tashi akan wannan majalisar. Duk motar da ta wuce za a yi sharhi a kanta, za a yi ashar, ba ma addu'a za a ce masha Allah tabarakallah ba, za ka ji an yi ashar, an ce wayo kaza kaza kaza. Duk matar da ta wuce, yarinya budurwa, sai an yi sharhi a kanta, sai dai in yar uwarsu ce, ba su yadda yi ba. Duk babbar mace da ta wuce, ko da tana cikin niƙabi ne, sai an yi sharhi a kanta, sai dai in mahaifiyarsu ce, ba za su yadda yi ba. Duk dattijo ko tsohon da ya wuce, sai an yi sharhi a kansa, sai dai in mahaifinsu ne, ba za su yadda yi ba. Haka kuma duk wani namiji da zai wuce, shi ma sai an shirya a kansa. Ɗan siyasa ne, a'a mai mulki ne, a'a ɗan kasuwa ne, a'a ɗan ƙwallo ne, a'a ɗalibin makaranta ne, a'a almajiri ne, a'a liman ne, a'a alaramma ne, a'a malamin ko menene, za ka ji an ci wane kaza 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 kaza. Yawanci za ka samu wanda suke wannan sun gama sakandiri ne, kuma su ba su shiga jami'a ba, ba su shiga kwaleji ba, ba su shiga wata makaranta ta gaba ba. Shi yasa gani suke babu abin da za su yi illa in yamma ta aje a buga ƙwallon kafa, ko kuma aje kallon kafa, kallon kafa, ko aje kallon doki, ko a bi doki. Suke na abin da ake. Wannan ba musulunci bane, wannan tabbas ba sunna bane, kuma sunna ba ta goyon bayan wannan. Me yasa? Kamar yadda na faɗa, za a yi ta shaida zira'in ta yin ƙarerayi, za a yi ta magana akan mutane da siyasa. Kaga mutum yana zaune bai taɓa zuwa ko ina ba, amma shine sharhi akan shugaban ƙasa, shine sharhi akan gwamna, shine sharhi da sharri akan ɗan majalisa, sanata, ciyaman da duk sauransu. Zaka ga yana ta bayanai bayan bai taɓa ganin kowane daga cikinsu ba, bai taɓa haɗuwa da kowane daga cikinsu ba, bai taɓa karanta manifesto ko kuma alƙawari ko kuma kundin gudanar da shari'a
siyasa na kowane ɗaya daga cikinsu. Wannan bai dace ba, kuma Allah ya kare mu, Allah ya kare harsunanmu da idanuwanmu wajen kallace-kallacen abin da bai dace ba, da kuma faɗe-faɗen abin da bai dace ba, da dukkan sauran gaɓoɓinmu. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu da yan uwanmu da duk musulmai masu ƙoƙarin jihadi da masu ƙoƙarin bin sunna da kuma tseratar da kansu daga zunubai. Ku sani cewa ranar tashin kiyama duk zunubin da mutum ya yi akan wani mutum na daban, to ko Allah zai yafe masa zunubin da tsakanin shi ne da Allah, Allah ba zai yafe mishi zunubin da yake tsakanin shi da wani ba. In ka yi ƙarya a wata, ka kira wata karuwa, ko kuma ka kira wani ɗan luwaɗi, ko kuma ka kira wani ɓarawo, ko ka kira wani mai cin kuɗin haram da sauransu, ka sani cewa ka tanadi babban dalili, ko kuma babban abin da za ka riƙe, babban mai kenan, babban abin da za ka riƙe ran tashin kiyama, ka faɗa babbar shaida a gaban Allah. In ba haka ba, ladanka in kana da shi zaɗi ba a ba wannan mutumin, tunda ba zai yafe maka ba a ranar. In kuma ba ka da lada, wa iyazu billah, za a ebo zunubinsa a ɗora maka. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye ku, Allah ya kare mu, ya kare ku, Allah ya sulhunta tsakanin ahlus sunna. Samari, yan uwa, ku ci gaba da sanya ni a cikin addu'o'inku na alkhairi. Na gode, Allah ya karɓa mana, sai wani satin in Allah ya kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.